Barau na imanin babu wani dan uwansa wallahi da za a ci Barau dan uwansa ina cikin wahala. Wallahi wannan mata da ta faɗa ƙarya ne, shari ne, kuma duk wanda yake irin wa'annan wallahi ba zai gama lafiya ba. Amma wallahi ba za mu saki haka kawai dan Barau ya shigo siyasa ba, kawai wasu su rika amfani da wata dama ana ci masa zarafi. Duk dan uwan Barau ba za ka ganshi cikin talauci ba. GMN Hausa, labaran gaskiya daga bakin al'umma. Ni abin da nake so in kira ga 'yan uwanmu masu magana a kafafen yada labarai cewa a kowane lokaci mu rika duba kuma mu rika la'akari, kada mu yi amfani da wata dama don biyan bukatunmu. Ai amfani da mu a rika bata wasu mutane masu daraja don sun shigo siyasa, saboda in ka bata wani don a baka wani abu, to ka sani waɗannan abubuwan fa da ka faɗa akan wancan bawan Allah da ƙila ba halinsa bane, ƙila ba al'adarsa ba ne, ƙila ba ta'addarsa ba ne, ka ɓata shi don a biya ka ko don a maka wani abu. To ko da a nan duniya ba ka samu matsala akan wannan ba, to ka sani ka rubuta wannan abun da ka ɓata wannan bawan Allah ina nan a rubuce, abu ne abun tambaya a gare ka. Don haka kira nake kada di yadda za a yi ko nawa za a baka, ka faɗi gaskiya akan abin da ka sani akan mutum, sannan kuma abin da mutum ya yi na gaskiya kuma ka faɗa. Sannan in shawara za ka ba mutum ka ɗauka ka ba shawara. Wannan ni abin da nake tunani in aka yi haka, ina ganin cewa za mu zauna lafiya kuma za mu yi harkar mu ta rediyo ba tare da wata matsala ba. Gudun kada mutum izo gidan rediyo a zo a kira shi a ce ya yi amai ya lashe. Kaga yin aman nan a lashe wallahi kamar zubar mana da mutunci yake gaba ɗayan mu. Shi yasa mutanen gari sukan ɗauki mu mutane masu magana a kafafen yada labarai cewa dukkan mu kuɗin goro suke mana, dukkan mu ba mu da sana'a. Wasu ma suke ce mana dukkan mu ba mu da mutunci, wasu ma suke ce mana haba ai a 7,000 ne, ana ba shi 7,000 ko 5 zai je koma nan ko ya ɓata nan ko ya ɓata wannan. Wannan gaskiyar lamari mutanen gari su sani wallahi sojojin baka muna daban. A cikin mu akwai masu sana'a, a cikin mu akwai masu mutunci, a cikin mu kuma akwai wanda suka san kima da darajar 'yan siyasa, ba bata su cike ba dan sun shigo siyasa. Kuma babu wani dalili dan dan adam ya fito takara sannan kuma shine zai zama wata karatiriyar da za a zo ana ci masa mutunci a kafafen yada labarai. Me ji hankalin Alhaji Auwalu ya dauko wannan batu domin jan hankali ga masu magana a kafafen yada labarai? To ni abin da ya jawo hankali na farko dai mai girma Barau Jibrin, ni mai gidana ne da na zauna da shi, na babba shi shawara. Kullum shawarar da nake bashi a yi channel na noman rani a yankinsa, ba da kuɗi ko wasu abubuwa. Ni gaskiya ba ra'ayina ba ne. Yadda 'yan kura, garin malam, tudun wadar ɗan kade, duka wa'annan yanki aka yi musu channel na noman rani, haka na ba Barau shawara a ɗakinsa a cikin gidansa. na ce masa mai girma sanata a taimaka a yi wa'ancan channel na noman rani, saboda kana da dam ya fi kusan 15 a yankinka. Idan aka yi haka jama'arka za su samu aiki, kuma wannan aikin zai zame maka sadakar tijariya. Wallahi za ka samu wannan aikin har a lahira sai ka ɗauka. Wannan shine shawarwacin da na bashi. To amma saboda Barau mutum ne wanda yake yana da fikira, yana da hankali, yana da tunani, kuma mutum ne mai alheri tsakani da Allah, akan yi amfani da kowace irin dama. Wasu daga cikin gidansa kai har ma akwai wanda suke dil idan za a je gurin Barau sukan karɓi miliyan 2, miliyan 1 ko fiye da haka su je a ce ana so a kai mutum gurin Barau. Saboda sanin Barau mutum ne mai kirki, mutum ne wanda isan kansa, mutum ne wanda mai tausayi. Baka zuwa gaban Barau a ce bai baka wani abu ba. To shine ake amfani da irin damar da ake yi. Har wata mata wanda ta ban haushi da na gani a social media ta zo tana cewa Barau ɗan uwanta ne ya hana ta kuɗi ko ya mata kaza, ya mata alƙawari. Wallahi wannan bidiyon da na gani na san wasu ne suka sa ta don biyan bukatarsu. Wallahi duk wanda isa wannan mata ya zalunci Barau. Wallahi ni Barau na san shi, na san halinsa, kuma na san yadda yake tattare da 'yan uwansa. Ni mazaunin brigade ne. Barau yana da ɗan uwansa a brigade. Wallahi in dai ka je gidan wannan mutum kai ka ce Barau ne a brigade. Barau ba yadda za a yi wata 1-2 wallahi bai je gurin wannan mutumin ba. Sakamakon Barau Jibrin wannan mutumin a layin ma sai da aka yi layin kwalta saboda Barau Jibrin. Kuma wallahi in dai kaga mutane sun cika sama da ƙasa ko ta ina, wallahi Barau ne ya je gurin wannan mutumin. Barau na imanin babu wani ɗan uwansa wallahi
da za a ci barau dan uwansa yana cikin wahala. Wallahi wannan mata da ta faɗa ƙarya ne, shari ne, kuma duk wanda yake irin wa'annan wallahi ba zai gama lafiya ba. Alhaji Awal ta fito ta ce ita babu wanda ya sa ta, magana ce a matsayinta ta yar uwarsa ta fito akan ta koka domin ya taimake ta. Wallahi ba gaskiya bane cewa ba wanda ya sa ta, wallahi sa ta aka yi dan biyan bukata, ba su da wata alaka da barau wannan. Saboda haka da mutanen da suke zuwa su je su ce gurin barau a cire musu jar hula kuma su dawo a wancan lokacin su za jar hula, na faɗa musu wannan ya fi sau 100. Na ce duk mutumin da iji ba barau ya zalunta ba, duk wanda ije ya yi amfani da wata dama ya karɓo kuɗi a gumbarau ya sa jar hula aka cire masa aka bashi kuɗi ya zo ya sake sata, na rantse da Allah na ce wallahi ba barau ka zalunta ba, wallahi sai ka damar da kuɗinsa, sai ka damar da haƙinsa. Saboda haka duk wanda suke ganin barau dan yana kyauta yana alkhairi za su je su zalunce shi, ba shi suke zalunta su ba, kanka kake zalunta kai da ka je kai wannan makircin da kai wannan kitimurmurar da makircin da kai, wallahi kanka ka cuta Mustapha. Saboda haka barau mutumin kirki ne, na rantse da girman Allah bani da alaka da baro abu, mai gidana ne yanzu, ni ba shi nake yi ba, amma wallahi ba za mu saki haka kawai dan baro ya shigo siyasa ba, kawai wasu su rika amfani da wata dama ana ci masa zarafi, ana zuwa ana ce ai yar uwansa ne baya kula yan uwansa. Ƙarya ne, duk dan uwan baro ba za ka ganshi cikin talauci ba, duk dan uwan baro birni da ƙauye da duk ma inda yake wallahi ba za ka fito cikin talauci ba ka ganshi cikin talauci ba. Kuma har wasu ma kwanakin ba suna cewa baro ba dan Kano bane, dan Kotan Karfe ne. Waɗannan mutanen da suke cewa baro ba dan Kano bane, dan Kana ne, yau ina wa'annan mutanen suke a duniya? Kanan nan fa kashi 95 cikin 100 baki ne. Alhaji ka tafi Agadasawa, ka tafi Alfindiki, ka tafi Ayagi, ka tafi ina ne duk gasu nan Sudawa, ka tafi zangon bare-bare, duk kanan nan baki ne suka cika ta. Dan me mutum zai rika cewa wani ba dan Kano bane? Barau ya fi wa'annan mutanen da suke cewa ba dan Kano bane asali sau miliyan a jihar Kano. Kowa ya san Kabo ita ce tushen jihar Kano, da Kabo da Gezawa da Bici a jihar Kano da Kademi Gaya, wallahi su ne tushen jihar Kano. Saboda haka wani ma ya zo ya ce maka ba dan Kano bane kai, dan kaza ne kai, wannan cin zarafi na siyasa. Yau ina wa'annan mutanen suke a so, amma sojan bakan ina ake jin su? Mu 'yan siyasa ne masu sana'a, mu 'yan siyasa ne wanda muka san darajar manyanmu. Ni ba na bara ba maula a cikin wannan harka, amma ina tabbatarwa da sojojin maka irin waɗannan kalamai da suke dan ciwa manya zarafi, wallahi tallahi ba zai haifar musu da dami ido ba. Abinda kai za a tambaye ka a duniya, kuma a lahira za a tambaye ka. Da haka mu ci tsoron Allah, kada mutum dan ya fito takara a zo a ci masa zarafi kawai dan ya fito takara siyasa, dan siyasa ce a ce babu linzami, a ce ba musulunci a ciki, a ce babu girmamawa. Wannan ba siyasa ba ce, wannan shirme ne, wannan zalunci ne, kuma wannan jahilci ne. Me ya raba alakar Alhaji Awal Soja da Sanata Barau a baya? Ni abin da ni Zainawa kai ni gidan Barau, kuma na yi imanin Barau ya taimaki Zainawa. Kullum sai a je a zauna a ce ba a ba Awal Soja mota ba, ba a bashi babur kuɗi ba, kaza nace a gidan nace ni tsakanina da Allah ɗan kasuwa ne, naira 10 aka manta ishe ni, kuma zan wa Barau aikin naira miliyan 1. Saboda haka na yi imanin Barau ya taimaki Zainawa. Wallahi ba Zainawa ne ya taimaki Barau ba, Barau ya taimaki Zainawa, kuma Zainawa ya taimakon mu da muke gidan. Ya je amfani da mu, ya sayar da mu, ya karba abin da zai karba, wallahi bai bamu ba. Na tabbata da na yi fushi da Barau akan wancan abu, amma da na lura cewa wallahi Barau babu abin da bai wa Zainawa ba. Saboda haka kuma mu da muka je gidan Barau ba Zainawa muka tallata Barau a ƙarƙashin Zainawa, wallahi tallahi ba abin da aka yi mana. Kawai mun yi abin da muka yi ne, amma wallahi an bashi, amma mu bai taimake mu ba. Na yi imanin Barau wallahi tallahi ba abin da bai ba Zainawa ba. Kawai mu dai bai gan mu ba, bai taimake mu ba, kuma har muka zo muna jin haushi cewa ai Barau ne, amma a ƙarshe muka gano cewa wallahi ba gaskiya bane. Labaran gaskiya daga GMN Hausa, tashar al'umma.